Masu sauraron mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na cinikin so kashi na bakwai. Da fatan mun samu ku lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Kamar kullum sunana Ahmad Awais Ɗaurayi wanda zan karanto muku littafin ai saurare lafiya. Cikin annashuwa Asiya ta fito kofar gida ta samu Mujahid tana murmushi, haka Mujahid shi ma yana murmushi cikin annashuwa yana murna. A nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Asiya ta ce, Mujahid ka zo lafiya? Ya ce lafiya lau. To, na zo miki da wata magana ne wadda zan gaya miki a yanzu, wanda na tabbatar ranki zai yi fefes, zuciyarki za ta koma babu wani gilli ko rashin jin daɗi a cikinsa. Asiya ta ce, aiko in dai irin wannan zancen ne, ya kamata ka bani dama a ce ni ce na fara faɗa maka kafin kai ka faɗi naka. Ya ce a'a, ni na yo tattaki daga gida, na yo tafiya mai nisan gaske domin na gaya ki wannan labarin, ke ku a gida na same ki, don haka ni ya dace na gaya miki abin da ake ciki. Ta ce da dai za ka yi haƙuri a matsayinka na babba, da ka bani na faɗa. Sai ya ce to ba sai mun tsaya muna ta jayayya ba, faɗa min. Asiya ta ce babana ya ce ba zai taɓa yi min aure ba, ko kuma ya ce da zarar ya yi aure, ma'ana ya kawo matar da za ta zamo mahaifiyata ko mai gurin mahaifiyata, to a wannan lokaci za a yi min aure. Ni ku na ga tabbas wannan abu ya yi daɗi, yi min daɗi a rai, kuma kai ma idan na faɗa maka za ka ji daɗi. Nan take kuwa sai fa Mujahid ransa ya ɓaci. Kallon fuskar ta sai ya haɗa rai, nan take ita ma sai ta fuskar ta canza. Mujahid, ya na faɗa maka abin alheri kai kuma alhalin kai munna fuskar ka ta fes sai kawai ga ka dugunzuma, ko akwai wani abu na rashin daɗi a cikin wannan lamarin ne? Mujahid ya ce abin mai daɗi ne, amma dai gaskiya ni bai mun daɗi ba, domin kuwa kun taho a dama ni kuma na taho a hagu. Abin da na zo in gaya miki Asiya shine, mahaifiyata ta ce ba za ta taɓa yin aure ba, ba za ta taɓa barin gidanmu ba, sai ta yi min aure ta bar wata mata a gida, sannan kuma ita za ta bar gidan, domin kada ta zo gidan ta tara ko bana nan, ko kuma ina zaune ni kaɗai zaman kaɗaici. Da haka na zo in gaya miki, kin gani sai na aure ki sannan babata za ta yi aure. Saɓanin haka ke kuma yanzu babanki sai ya yi aure sannan za a yi miki aure. Kin ga abin bai daidaita ba. Don haka ina ganin ni zan koma kawai in je in yi wa mahaifiyata bayani. Kuma ke ma ya kamata in kin ga abin zai yiwu, ki je ki bashi bayanin abin da na gaya miki. Sai an jima. To amma ina ganin Mujahid bai kamata a ce irin wannan sallaman muka yi ba. Ya kamata mu zauna mu tattauna mu tukuna mu ga ina ne bakin zaren da za mu kama don warware wannan matsala. Kai kuma kana kai tsaye kai tafiya za ka yi. Asiya gaskiya ki haƙuri, don a yanayin da na zo ya kamata da koma domin mu sake sabon tsari da mahaifiyar tawa, in ya so ma zauna ni da ke, kamar yadda ke ma ina baki shawara ki je ke ma ku sake sabon tsari da baba, domin ni da ke ba san wace kunya za mu kama, in kuma mun ƙarar da kunyar dole mu haura gonar maƙota. Fitowar mahaifin Asiya daga banɗaki ke da wuya, ya same ta a ƙofar ɗaki tana ƙwalla. Ya kalle ta ya shiru, ya ajiye buta ƙasa, ya ɗago kai. Asiya, me ya faru? Ke da kika fita cikin farin ciki kuma sai ki dawo da baƙin ciki? Ko dai ba Mujahid ɗin ne ya zo ba ne? Asiya ta ce, Baba Mujahid ne ya zo. Sai dai abin da na gaya masa gaba ɗaya bai masa daɗi ba, saboda ya saba da abin da mahaifiyarsa ta faɗa. Mahaifin Asiya ya ce, to me mahaifiyar tasa ta faɗa? Ya ce mahaifiyarsa ta ce ita ba za ta yi aure ba har sai ta yi masa aure. Kaga ya zama saɓanin kai kuma ka ce sai ka yi aure sannan za ka yi min aure. Saboda haka ya ce zai koma ya je ya gaya mata
in shigo ni ma in yi maka bayani ko abin zai daidaita. Mahaifin Asiya ya ce to duk ba a nan gizo yake saƙar ba, ni dai kin ga da na baki labarin nan ni kaina na ce ban san wace ce zan aura ba, ban san ya za a yi auren ya yiwu ba, amma dai alamunsa ne ya fara zuwa. To ni tunda da alama nake amfani, ya za in yanke hukuncin auren naira 10 da auren naira 1000 in ce ga wanda zai yiwu? Kin ga ai akwai ganganci a cikin wannan lamarin. Amma dai ki yi haƙuri zuwa nan da wasu lokuta wanda muka fara wannan maganar da shi zai zo ya same ni, duk abin da aka yi za ki ji. Zuciya ta faɗa